A yau mun zo garin Gwati, jihar Zandar. A wannan bidiyo za mu ganin amfanin tsarin iyali. Jomari la kai ko ha makwabci ne ka gani ma haka kai ma haka wani yayi kyau wake yayi kyau guriya ta yi kyau hadi yayi kyau to madalla assalamu alaikum min alaikum assalam ne mun san da